Abdullahi abada Allah ba zai bar ku ba. Nana Amina Abdullahi abada Allah ba zai bar ku ba. Nana Amina Abdullahi abada Allah ba zai bar ku ba. Ya sarki rabba Allah ka banki kirasi kadda yi babu ni da rana kan kujera da rana ni na jikara sako da ni kamar rawani da kambun sarauta da Abdullahi ya tuna da ni Allah dan sayyada na Fatima rabbu ya saba zan ba ba. Ya sarki rabbu kayyo salati kun mai sanya arna wuni manzon Allah wurin kuskikar matsayi masanin da ba malami salil baiti sannan kasa da sabai rabbu kai lamuni da sarkin zuciyar na Amina kai mu Madina gun shugaba. Ya ainihin guru barka da waraka annabi gani na durkusa sunana Abba tare da Yusuf annabi ga mun kwankwasa bude kofar ka sannan ka ce mu shigo sannan ake kasa sannan ka aza mu kai mun abin da tunani bai halatto shi ba. Ya ummul kaira Abdullahi abada Allah ba zai bar ku ba ku ne ku ka dau mukamin da alƙalami ba zai rubuto kunan da kiran kun koshi aiki yake cikin ku bai bar ku ba katan da ku kai wa Allah ku ban taba ji wani wanda yayyo shi ba. To ya za ya gane wayanda karatu bai karanto su ba a taji firili din shekarunsa ba zai ce ga kekar su ba su ne suka tsarkake rabbutun bayo Adamu da Hawwa ba da ba su da ba za ka yi kiran Allahu ya amsa sunansa ba. Amina Abdullahi abada Allah ba zai bar ku ba. Naji Allah yayi rantsuwa da Abdullahi mahaifin mu ko walidin wa mawalad da daga mahaifin Allah ya rattaba wani kaulin malamai sun kace Adam wasu Abdullah shugaba mu je mu karanta laku kusmu ayar ba za mu ki kaninta ba. Sanda Allah ya yi halitta da annabi Adamu su suka fito da shi an samu ruwa da kasa da yin korafu ya busa ruyinsa shi aka ɗauki abin da Allah ya ba su sai Allahu ya saka mushi shine Adamu ya zamto abin kallo ga mala'ikun shugaba. Su ba 'ya'yan aljanna ne ba yadda ka ji su sun yi gaba su kakanninta ne dan kwa aljannar ba ta kai makamin su ba. Mecece aljanna in ana zance ga mahaifin mijinta ba mun yafe ta ma a saka su muku a kai mu ko ina shugaba. Na da abin da yi sarsi na fada aka ja wuta zaje su ne suka haifi manzo Rasulallah kuma koyi na zaje ashe duk kololuwa ta jifa in aka yo kasa za ya je aljanna idan ba wasu azaba ce bata zama wutar mu ba. Gashi su ba annabawa ba su aka bawa abin da ba su ba mala'iku ba ne su mukamin su kai ba za ya dauke shi ba kun zo a sufar mutane hijabi ba zai bari a gane ku ba kun dau gundarin hakikanin Allah hasken da shi ne gaba. Mahaifan annabi ku yo abin da kuke so duniyar da ku ce kun so alkiyama ya fasa tsayawa ai sar da ku ce ba wanda ya kai ku dayir da kun ce ai za ai ba ka ce na ce dan dukkan ma'aikan da rabu ya aiku ba su kai mukamin ku ba. Amina Abdullahi abada Allah ba zai bar ku ba. A ba'u rasulu kun kai mukamin da rabbi ne yake ji da ku ba maza gaban ku ballanta na mata matsayin ku ne a ku an biya ku sun zube sun cire rawanin su gaban ku sun gaida ku burin su ku so su in babu sun ku ilahu ba za ya kalle su ba. Wani girman ma sai yaran kiyama ran da wayan suke yin jiri ku ne a saman kujera ta suke mala'iku suna tambari yana na Amina ku kira mu sannan ku ce mu zo mu hau mun bari mu fara kwarara begen ku dan shauki kowa ba zai tashi ba. So muke asko
ilahu ya tare da mawakan mu je ta ba tun daga kanka ba har zuwa sare da wanda ba mu san su ba so muke ya ba mu dama a ranar mi ta fadar ku ne gaba har sai mu faranta ruhin manzon Allah shugaba ja gaba tsananin farin ciki manzan Allah ka kira mu da kai mu ce maka assalamun alaika rasulallah muna ji da kai ka ce mana me muke so mu zo mu faɗa maka annabi mu da kai so muke kawai ka yi mana shaida ta san mahaifanka shugaba ya rasul ga abba mai salati wanda yake takama da kai tun su ba ai sarki babban hadimin ka ni ina ji da kai dan girman Allah ka zo maiki kullum mi ta zance da kai sannan ranar kiyama ka samu mu zauna da kai shugaba da kai shugaba da kai shugaba nana amina abdullah rabada Allah ba zai bar ku ba nana amina abdullah rabada Allah ba zai bar ku ba